ya musamman ne. Wakar record. Ye ni gani na so ba abin da bai minne ba, da na yi nazari ya haɗa ni da Aisha. Mai so na zan so ka so ni da Aisha, mai ki na zan so ka ki ni da Aisha. Kwalliya da tsafta suna gun Aisha, hankali da natsuwa na gun Aisha. Masu sauraro wanda ba su da Aisha, su je da sauri su nemo Aisha. Murmushinki Aisha ya fi 100. In kana da Aisha je kai nazari, dan tai daban a ƙauye da cikin gari. Ita Zara ce ko a cikin mata 100, ta tana da tarbiya ga kuma haƙuri. Ya kamar ya Aisha san ban ganta ba. Kai ita Aisha a komai tayo fice, dan ba ta gulma kuma ba ta ce kuce. Kulliyar ta ma daban take ita Zara ce, wanda ke da Aisha shi ma yayi fice. To kamar yani misali me zana ce, alhamdulillah kawai ni zana ce. Aisha farin gani mai kyau da kwalliya, kina yi min kwarjini ke ce sarauniya. Na samu tawani daidai da zuciya, kuma mai farin jini yanayin ta gimbiya. In baki babu ni mun zama jini ɗaya, soyayya ta gaskiya muke yi da Aisha. Babu ke ba za na yi aure ba Aisha, in dai da ke ba zan kula wata ya ba Aisha. Matsayin ku ke da ita ba ma ɗaya ba Aisha, dan ke kaɗai na kyawun duba Aisha. Zance na gaskiya ba ƙarya ba Aisha, ni da ke akwai amana ba wai ba Aisha.